Suna na Usman Isa. Na zo ne daga Bani. Da kuma girma ne. Dalilin zuwa ta nan wannan taron yau saboda ina cikin grupin da ka kwana nan aka sani ban dade ba da shiga. Duka ina receiver ginsu ina gun su karu da na kita a hankali a hankali ina duka ina sauraron da nake suke. To abin da nasu ya kaitar da ni kuma babban abun ma da na ji sunan shugaban partin wannan a kalkasa da ji wannan sunan ba wai bane san shi kuma ba bane san shi shi shugaban naka yau da yin shekara wajen tarihi shekara ta kusan 20 maza ce da na san shugaban wani kasar maza wasu daya da na wani abin shi ji ni hankali na taso daga can na taho tunda ni da dan wata siyasa ne da na shekara ta 12 na yanzu kuma Allah su yarda wannan 12 din ne na baya da duk abubuwan da na yi wancan partin da baya inda matsayi na wancan partin da na yi wani ne president ne shan na wancan partin ta mu da muka yi amma daga siyasa ta tashi in Allah so yarda duk wani abubuwa namu na partin da can na baya da ni duk wani jagoranci da ni da ta kuma tawa in Allah so yarda za ka kuma kalkasa insha'Allah in Allah so yarda abin da ne a bayan siyasa kuma kahin ma ku amince da ni ku yarda da ni waya baya can kun je banda ku ce Usman Isa wata siyasa yayi ya yake a wannan partin menene shi ya yare shi sai kun bincika ne ni so zan ku mutunta ne ku yarda ne wannan shi to malam Usman mun gode kwarai kuma wanda ka